ɗan kai wannan attacking da aka yi ai da farin su ɗan ta'addar suka kawo hari da suka ka hari da suka ji wuta sai suka ruga sojan mu suka karu suka bi su da sun ka bi su kuma nan da aka ta da jirgin da ya tahi ya kama mu sojojin mu wai ɗan ta'adda ya kashe ai ba ɗan ta'adda ya kashe ba sojojin mu ne aka kashe mu ba mu ji ɗan ta'addar da aka kashe kuma ba mu ga hoton ɗan ta'addar da aka kashe ba hotunan sojojin mu muka gani an kashe su wai sun ce a kuskure ne kai kaka za ka yi kuskure kai kana cikin jirgi ka tai ka kama mu mutane ka san da wasu sun bi ba za ka kiran su ba ka ji kaka ina kuke wani waje kuke ka san wajen da suke kannan ka buga kenan ni ga na wani wannan sojojin na nasaru da suka tafi da jirage suka buga waɗancan ɗan ta'adda ne sun ji wuta sai suka kira abokan nasu magoya bayansu sun ka ce musu to ga suna sojojin Nijar suna su kashe muku zo ku agaza sai sun ka zo sun ka rogashe sojojin kenan kun ga nan wurin ka ya kamata shi shugaban ƙasa ya ɗauki girman shi ya kamata waɗannan jagorori waɗanda suke jagorancin abu wanda ya shafi security cikin ƙasarmu ya kamata a hidda su gaba ɗayansu in ba hidda ba kadai a hidda su a like su kuma a hidda su a tambe su kaka akai haka saboda wallahi ba a cin gari sai da ɗan gari babu yanda za a yi a ci gari ba da ɗan gari ba kuma kun gan tawagga harka ta yan security mu ga namu gani akwai hannun nasaron ga ciki kuma akwai hannun wasu mutane cikin gwamnatin ga kenan wagga haraka ta hare-hare da ake kamana kuma akwai kuskuren da mutane ke yi in kuna tunani mu muna cikin mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya nan Niger na cewa wannan nasarun tun ba su sami gindin zama ba a kore su ba a ji mu ba an ka zo an ka kama mu an kai ta murkushe mu an kai ta mirgide mu ƴan siyasa duka suka ce mu mahaukata ne mu ba mu san aikin da muke ciki ba ta kare mana tunda ba mu goyon bayan France kenan mu ba za mu zama wani abu ba to mu Allah muke goyon baya kuma Allah muka dogara da shi yanzu wagga haraka ta harin gada aka kawo hakika mun ji an ce shugaban kasa ya tafi